Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau zan nuna muku wasu sirrika ne guda biyu masu muhimmanci a cikin Play Store wanda ba kowa ya san yanda ake magance wannan matsalan ba. Amma kafin in nuna muku yanda ake yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan kai mana share ga social media da duk wani group da kuke chatting domin wasu ma su amfana. Abin da nake so in nuna muku shine a cikin Play Store akwai wani lokaci za ka zo ka shiga cikin Play Store ka dinga neman application, misali kai ta ƙoƙarin kai downloading application ya ƙi. Kai ta fama ka dinga yi, gashi zaka buɗe kuma akwai network akwai komai, to amma me sai ya ƙi buɗe maka. Ga network ga komai amma sai ga yaƙi downloading. To abin da zaka yi, yanda zaka magance wannan matsalan shine, wata hanya zaka bi nan gurin, sai ka zo ka danna wannan layukan guda uku ga su nan. Idan ka danna ya kawo ka nan kamar haka, to ga wani wuri nan gurin da aka rubuta wurin setting, sai ka zo ka shiga setting ɗin nan. Idan ka shiga setting, ka gani, sai ka zo ƙasa. Misali ka zo ƙasa, ka lura da wani abu, saboda sau da yawa idan aka ce an samu wasu 'yan matsaloli, to su kamfani suna updating ɗin abubuwansu. Da zarar sun updating ɗin shi, idan kuma kai baka da update, to sai ka ga cewa ka samu matsala ko ya ƙi yin downloading. Abin da za ka ga inda aka ce Play Store version, ka gani, sai ka zo sai ka danna a kan shi, misali kamar haka. Idan ka danna, to yanzu ka gani nawa na riga na updating, ka ga abin da ya ce Google Play Store is up to date. To kaga shikenan, ni bani da matsala da su, duk abin da nake so zan iya ɗauka. Sannan kuma idan har akwai bidiyon da na yi, idan wannan bai magance maka wannan matsalar ba, to ka shiga duba cikin videos ina, akwai wanda na yi wanda na nuna yanda za ka magance wannan matsala. Idan ka zo nan gurin ya nuna maka is outdated, to nan gurin kawai sai dai ka danna got it. Kun gan shi nan gurin, da ka danna zai je maka updating ɗin shi. To wannan abin da nake so in nuna muku, wannan sirri na ɗaya kenan. Kun ga wannan ba kowa ya san yadda zai magance wannan matsalan ba. Abu na biyu da nake so in nuna muku shine, akwai lokuta da dama wanda za a baka sunan application, ka zo kai ta neman shi, kai ta nema kuma baka gane ba. Ko kuma idan wani sabon application ya fito wanda yana da amfani, kuma ka rasa yanda ta yaya za ka sani ba tare da wani ya baka labari ba. To abin da za ka yi, akwai kuma wasu za ka ga kai kowane ɓangare dai kake ra'ayi, to ya za ka samu application, akwai wanda za a yi ka samu kowane application kai tsaye ba tare da ka dinga wahala kana neman ta yaya za ka ɓullo ma abun ba. To abin da za ka yi shine, idan ka shigo Play Store ɗinka, kana neman wani application wanda ka san yana da amfani, amma to ta yaya za ka nemo shi. Abin da za ka yi, daga nan sama, kun ga wani nan gurin kana buɗewa nan wannan fuskan za ta kawo ka. To sai ka jawo nan sama, kun gani, ku lura haka, ku lura, kun gani abubuwa ne, bayani daban yake daban. To ga wani wurin da aka rubuta category, kun gan shi nan gurin, sai ka danna kan category. To yanzu yanda application ɗin ya zo nan ya nuna, to kun ga nan gurin abubuwa ne sun fitar da su a kowane tsari, wanda cewa duk abin da kake nema ga inda za ka shiga kai tsaye. Duk wani application da zai kawo maka abin da ya shafi wannan abun ne. Kun gani, kun ga yanda suka tsara abubuwan kamar haka. To yanzu misali, idan kana buƙatan abin da nake so in nuna muku kewa, yanzu misali idan ka shigo nan gurin ɗin, idan kai ka ga nan gurin na sama magana art and design ne. Idan kana da ra'ayin neman wannan, kaga za ka shiga. To duk wani abin da zai kawo maka a wannan tsarin, ka gan su, to za ka shiga ne kawai kai amfani da su, ka ɗauko su sai maka amfani. Ga wannan kuma na kuɗi ne, duk su ma abin da shafi wannan ne. Kaga yanzu misali, kun ga wannan, kun gan shi, to kun gan shi ko, to ga na kuɗin shi kuma, idan kana ra'ayi, saboda bambancin na kuɗin kawai da wanda ba wannan, kun ga nan gashi nan ya ce 3,000 da wani abu. Bambancin na kuɗin da wanda ba na kuɗi ba, wanda ba na kuɗin ba zai dinga wanda ba na kuɗin ba zai dinga fito muku da talla a lokacin da kuke amfani da shi. Amma na kuɗin ba ruwanku da talla, komai za ku dinga yi cikin hankali kwanci. Kun ga art and design kenan. Misali nan gurin kuma ga su masu wannan kuma shi kuma beauty, abin da ya shafi kyawawa, kun gani, kayan kwalliya. To duk yanda za a yi su ma kun gan su, abin da duk kuke nema dai. To duk wani abu da kuke nema, duk wani, nan kuma gashi nan littattafai, nan kuma kasuwanci, abin da ya shafi kasuwanci gaba ɗaya. Kaga za ka zo ka shiga cikin nan, misali, ka gani,
To ta yaya za ka yi idan wani sabon application ya fito, wannan za ka gan shi duk abin da ya shafi harkan kasuwanci in ya shiga kaza kaza, ko da mutum ya gaya maka abu ka kasa ganewa, to duk ga inda za ka bi dai ka nemo abun. Za ka je wurin category sai ka nemo shi, ta wannan hanyar za ka ga ka fahimci duk abin da nake nufi. Wannan kuma ka gani na kasuwanci ne, waɗannan duk na kyauta ne. Ka gani top free business app, ka gan su wannan duk na kyauta ne. Nan kuma premium app, ga su nan dai. Ma'anan premium watan na kuɗi kenan. Kun ga daga nan ma wurin abun za ku ga kuɗi nan da ƙasa a rubuta. Kowane application ga kuɗin shi. Ba za a baka dama ka ɗauka ba, dole sai ka sa wannan kuɗi. Za ka yi amfani da mastercard sai su cire kuɗinsu. To ta wannan hanyar ne za ka gano duk wani application sabo wanda ya fito idan baka san shi ba. Haka ɗaliban ilimi, kun ga nan gurin za ku zo ku shiga nan kan gani, za ku shiga abin da ya shafi education ne. Duk wani littafi da kuke nema da wani software wanda za ku yi amfani da ya shafi wannan na wayoyinku, to haka ne. Haka masu iPhone ma haka za ku bi wannan tsarin, kamar yadda wannan ne na nuna muku wannan, to haka za ku bi wannan tsarin, shi ma haka zai nuna muku a cikin iPhone apps. Duk abin da kuke nema, kun gani nan entertainment, duk abin da ya shafi, kun gani waɗannan duk ga su nan. Haka, to ta wannan hanyar za ku bi ku nemo duk wani application da kuke nema. To wannan sirrin ba kowa ya san shi ba a Play Store. Da yawan mutane suna dai shiga Play Store ne kawai su nemi abu, wani zai nema a ce bai gan shi ba. Nan kuma kun ga game, ga dai abubuwa nan kashi-kashi. Nan gurin maganar house a home, ga su nan gai lifestyle, kai komai da kuke nema, ga harkar lafiya, medicine, medical, ga su nan dai duk abin da kake nema. Idan kana nema ta wannan hanyar za ka bi, sai ka zo sai ka nemo abin da kake so ba tare da ka samu matsala ba. Wannan bidiyon shi ne na sirrikan da na ce zan nuna muku guda biyu a cikin Play Store. Idan bidiyon na ya burge ku, da Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku yi mana comment, ku tura ma abokanku a social media da duk wani group da kuke chatting. Idan kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all.